Kai, ka ji biyan da Allah. Din na wani ya burdu a ji ba kudin da za a ja dan yi wannan shirin din kayayyakin nan. Wai kawai jiyan aro kaya. Ni ko Living one boss person, she did the own siren. Don't tell me to quit. Baba, don't quit. There's fire on the mountain. I say police is supposed to put microphone in front of you and ask you, this work where you they do now, your mama no say you they. Baba ne. Ake ciya magana tilin din nan da za a yi. Ka san za mu shiga. Wallahi yanzu nake so in zo gurin ka gane. Ba ganni ba din na da. An ka kai ba ka dan aron wando dan je tilin din an zuwa. Ya shi zan tafi. Nan waje ba Allah ya. Kai. Kutun waddo wallahi zai yi kutun waddo zai mana wanda ya da ya gane sanan da dan arziga a gunsa a Allah ya biya baba ake ciki a garin nan da maganan fitan nan Allah ma ni go to na dan jero ne nazo ka dan aran rigan nan da yan fika na gane saboda akwai fitan ai sabu a ba za yi mata ba a dole ne a to nawa ina jira baba Inde ganema samu ba wahala addu'a na shine kullun rabbana ya bamu dala zamu ja magana yan uwan mu duk zamu kai su maka tafiyar mu sojoji su raka muna waje makiya a daka malam ba wahala in ka nema samu ba wahala in ka nema samu ba wahala da a kira ka barawo wallahi gwara dan garuwa this man ko kana da uwa Kina aiki da ni na da bakin da. wala ake na ka faro samu kutun waddo mana wallahi daga bugatti ƙarya ne a wajen dige da dan yala ka zo za ka mana gariya ya ce ya kai mana nan mun gane ka You think say they wise?